Ikirarin Tinubu na shigowar kudaden zuba jari daga kasashen waje da ya kai dala biliyan 30 ba daidai ba ne. Shugaba Bola Tinubu a cikin jawabinsa na ranar 1 ga watan Oktoba, wato ranar bikin 'yancin kan kasar, ya yi ikirarin cewa cikin shekara guda na mulkinsa, kasar ta samu shigowar masu zuba hannun jari daga kasashen waje da ya kai sama da dala biliyan 30. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar wato NBS takan fitar da yawan kuɗaɗen da suka shigo Najeriya duk watanni uku wato kwata, wanda ya haɗa da saka hannun jari daga ƙasashen waje. A farkon watanni uku na wannan shekara ta 2024, Najeriya ta samu shigowar kuɗaɗen da masu sanya hannun jari da suka kai dala miliyan 119.18, a yayin da a tsakanin Afrilu zuwa Satumba kuma ƙasar ta samu shigowar dala miliyan 183.97. Idan aka lissafa ƙididdiga daga hukumar ta NBS, za a iya cewa daga watan Afrilun 2023 zuwa watan Maris ɗin 2024, kuɗin zuba jari daga ƙasashen waje zai tashi dala miliyan 448.95, wanda bai kai ko rabin biliyan ɗaya ba. Haka zalika, babu wata shaida ko alƙaluma da ke nuna cewa ƙasar ta samu shigowar kuɗaɗen zuba jari da suka kai dala biliyan 30 a tsakanin watanni 6 zuwa watanni 9 na wannan shekarar ta 2024. Bisa binciken da ya gabata, ya nuna cewa ikirarin na Bola Tinubu kan waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, wato za a iya cewa a turance misleading ko kuma incorrect.